Tofa wani sabon al'amari da ya bawa mutane mamaki yadda jaruman masana'antar Kannywood suka fito a cikin shirin fina-finan kudanci. Idan kai bako ne ko ke bakuwa ce a wannan tasha ta mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa yace da zarar mun ɗora sababbin ayyukan mu za ku gani. Lalle wannan abu yayi matukar burge mutane yadda aka ga jaruman Kannywood din a cikin shirin fina-finan kudanci. Duk da ba a saki wannan fim din ba, amma hotuna da bidiyo sun ta zagaye kafafen sada zumunta. Every city that has four machine is closed, please. Every city that the fourth machine is closed, it's power. Okay? I don't know if we record it down my clothes. It's possible. It's only kind of like.